وصلى الله على نبي الكريم وعلى آل الأطهار الذين انتخبهم الله هداة للبشر أجمعين وأسأل الله أن يجمعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنات ونهر في مقعد صدق عند ملك مقتدر أما بعد akwai wasu jama'a waɗanda suka fito yanzu suke kiran kansu da suna ahlus sunna kuma da sunan su ne zababbu a musulunci wanda shi kansa faɗar sunan haka bid'a ne, musamman waɗanda suke ƙaragin tambarinsu cewa a saki kowa a kama manzo Allah. Shi alkur'ani duk inda ya magana cewa yake ku zama musulmi, babu wani sahabi ko tabi'i ko tabi'i da ya taɓa kiran kansa da suna ahlus sunna, babu. Bai da annabi alaihi salatu wassalam Allah ya tabbatar ta harshen sa yana faɗa yana hakaito maganarsa. Inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kaga abinda annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, ni ne farkon musulmi. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin innani minal muslimin. Gashi nan. Sannan dukkanin annabawa gabaki ɗayansu Allah ta'ala ke cewa ya hukum biyan nabiyuna alladhina aslamu lil ladina hadu. Annaba gabaki ɗayan suna hukunci da attawar waɗanda su ma kansu babban takamansu su musulmai ne. Ta kansa annabi Ibrahim Allah ce ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima, shi ma musulmi ne. Annabi Yusuf da ya zo rasuwa ita fatir samawati wal ardi anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman, ni ma kashe ni ina musulmi. Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadihi wajtabakum wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin min qabl wa fi hadha. Annabi Ibrahim shi ya sanya muku sunan musulmi. Yau koyo mutum ya zo ya ce sunansa ahlus sunna, ga abinda alqur'ani ya kirawo wannan al'umma da shi. iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin. Hatta annabi Ibrahim da annabi Yaqub abinda suka yi wa ƴaƴansu wasiya da shi shine su zama musulmi. To duk wani annabi wanda ya zo yana kiran kansa musulmi. Gashi annabi alaihi salatu wassalam mun hakaito inda shi ma ta yake wa kansa musulmi. Ma yau kai ka zo ka kira kanka da ahlus sunna wanda babu wani annabi ko wani sahabi ko wani tabi'i ko tabi'i ya taɓa kiran kansa da suna. Sannan kuma ya zo ya kalli shauran musulmi ya dinga ce musu yan bid'a. Wai bid'an nan shin Allah bai taɓa magana akan ta bane? Sai ana ta raruma ɗauko hadisin wani mutum ɗaya Irbadu dan Sariya wanda bai taɓa faɗa hadisin nan ba sai da ya zo wafatinsa, sai da yana kan tabar masa ta tafiya lahira, kuma shi kaɗai ne wanda ya ɗayanta da shi wannan hadisi na wa asana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatin din zuwa ƙarshe wa iyyakum wal muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a qarin wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Aka tabbatar da cewa ziyada ce, idraji ne a cikin hadisin, idraji ne kuma wanda ya idraji ne ba cikin maganar da ya nasabta zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma alqur'ani yayi ta'arifi me ake nufi da bid'a nan. Yake cewa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabna alaihim illa ibtigha'a ridwanillah ma fa ma ra'awa haqari ayatiha wa atina alladhina amanu ajrahum wa atina alladhina amanu minhum ajrahum wa kasirun minhum fasiqun. Allah ce wa rahbaniyatan akwai wata bauta ibtada'uha wanda suka fare ta ma kashabna alaihim. Allah ce wannan bautar sun ga abu ne mai kyau, ba mu rubuta musu ba mu wajabta musu ba illa ibtigha'a ridwanillah, ka ce sai ne mai yadda Allah. Ma fa ma ra'aw haqari ayati, duk da ƙarshen ba su kiyaye ta kyakkyawar kiyayewa ba. Amma fa atina alladhina amanu, muka ba waɗanda suka imani daga cikin su ajrahum, muka ba su ladan su, wa kasirun minhum fasiqun, da yawan su kuma wasu a ciki suka ƙi yin wannan bautar suka zama fasikai. Shi ga Qur'ani yayi ta'arifin bid'an nan. Dan me yau za mu tafi mu dinga rarama wai ya shaɗibi ya fassara bid'a, wani malami kaza ya fassara bid'a? Ga Allah yayi bayanin ta, ya ce lada nake bayarwa. Kuma ni bid'an nan har yanzu ba a fito mana da ita mu fahimce ta ba.
wai la ilaha illallah wanda annabi alaihi salatu wasalam ya ce afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illallah shine bid'a. Babban dan bid'a bara amma ta'rifin bid'a in baka sani shine abubuwan da wa iyyaku wal muhdathatul umur sune abubuwan da aka fara bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai da hadisi ya tabbata annabi alaihi salatu wasalam yake cewa awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani umayya. Farkon dan bid'a da zai iya zo ya bata sunnata ila